Hostel Room, kashi na 13. Ɗaga kanta ta kalli fuskar Boss da yake ta murmushi, yana ɗaga kai kamar wani ƙadangare, wato ta lura shi ma irin yaransa ne. A baya ko kaɗan babu wasa tsakaninsu da 'ya'yansa, kuma akwai shaƙuwa tsakaninsu. Duk kuwa da ta san ko a baya duk abin da suke yi na rashin daidai, da an ce dadi za ka ga sun natsu. Ba ta gama wannan tunanin ba sai ji ta yi, ana ta juyawa da ita a falon, wai ashe zagayewa dadi ya cikin 'ya'yansa yake ta tiƙar rawa da ita, suna zuba masa leƙi kai da kaga abin kunya. Suna cewa dadi ya yi amarya momi za ta yi yaji. Ita dai Nusaiba fincikar ta ake yi ta ko'ina, sai da suka gama haukansu, sannan Boss ya nemi guri ya zauna, ya janyo Nusaiba ta faɗo jikinsa, ya sa hannu ya ɗago fuskar ta ya sauke mata wani zazzafan kiss. Falon ya kuma ɗaukar ihu da sowa, suna cewa sai da kai dadinmu mai capacity, a Bazalof mu ma mu ɗauki course. Murmushi ya kalli Hajiya Ladidi da take takure, ta haɗa kai da gwiwa. Ya kalli Nusaiba ya ce ki je ki ji me momi take buƙata. Noke kafaɗa ta yi, don duk rashin kunyarta tana tsoron momi. Ƙirarta irin ta daka da kan matan nan ne, don a dire take. Ya lakace mata hanci ya ce to tun da mun yi fatin ma a gida, yanzu kowa ya bani kyautarsa, kafin na ba wa kowa tashi. Da sauri kowa ya rinka kai masa kyautarsa. Mudi mai gadi ya zo ya ba wa Boss wani yaji, yana so saka ya ce ranka ya daɗe wannan yajin namu ne na Sakkwatawa, da abinci ake cinsa, sauran bayanin sai ni da kai. Ihu suka ɗauka har da tsalle suka ce, sai da kai baba Mudi. Hamisu mai ba wa Flowers ruwa shi ma ya ba wa dadi nasa gib ɗin, a naɗa ledar takeaway, ya ce maganin sanyi ne wannan ranka ya daɗe, ka san mu masunta ne. Duka zabar ciwon sanyi cikin sati ɗaya yake fatattakarsa, kar a sha wani magani har sai an gama da shi. Nan ma ihu yaran suka sake yi, suna cewa sai da kai Hamisu ɗan ruwa. Kallon kallo aka fara yi tsakanin Samir da Nura. Nura ne ya matsa ya zura hannu a aljihunsa, ya kama hannun dadi ya damƙa masa wata kwalbar magani, an rubuta ango man fawa. Yana bashi ya matsa baya da sauri. Samir ya ce dadi wannan gudunmuwar mu ce, saboda taimakawa angwanci, ba ma so yarinyar nan ta raina mana kai. Ihu suka sake yi. Nuratu ta ce, ni kuma komai dare komai rana, na ɗauki alƙawarin ruwan gasa anti Nusaiba. Suka sake fashewa da ihu. Wannan karan shi kanshi sai da yaran suka bashi kunya. Nura ne ya kuma kama hannun Nusaiba, ya ɗauki ƙaramin alƙur'ani ya sa mata a hannunta, ya ce a duk sanda kika rasa abokin hira, to ya zame miki aboki ƙanwata. Ƙur'ani shiriya ne ga dukkanin sharri, sannan waraka ne ga duk wani ciwo na zuciya da jiki. Ki yi abota da shi zai zame miki kariya da kuma garkuwa. Dadi ya kalle shi cike da burgewa suka ɗauki kabbara. Bajewa suka yi a falon aka ci aka sha. Saro da Indo suka shirya abinci kamar yadda su Samir suka umarce su. A nan dadi ya yi wa duk wanda ke gurin alƙawarin. A nan dadi ya yi wa duk wanda yake gurin alƙawarin umra azumin bana, da wasu kyaututtukan da suka dace da kowanensu. Aiko suka yi ta murna. Nan dai taro ya tashi. Yara duk suka yi musu sai da safe suka tafi makwancinsu. Sai yanzu momi ta tashi tana jan tsaki, tana cewa an dai yi girman banza, kuma an ji kunya wallahi. Ba dai ni aka ciwo fuska ba, za a san an yi min rashin mutunci a gidan nan. Yaji kuma na fasa yin sa ba inda zani. Zama daren dama gidan nan don ubanki shegiya karfa. Sai da aka gama cin agege da ije ba bakin gada an yi kwantai. Aka zo aka shiga aka fita aka shige wa mijina. To wallahi ki shirya zama 'yar kallo, sai dai ki koma ki ci gaba da cin mazan kwararo ba dai mijina ba. Dariya Nusaiba ta yi tare da zura hannunta cikin rigar dadi, ta ce wai haka dadi, ni Allah in na rasa wannan zazzakar hajiya babbar taka mutuwa zan yi. Ban taɓa cin mai daɗinta ba, ai ban san haka take ba. Da tun ina jaririya na fara lasarta, maimakon nonon ammi da na sha ruwanta zan sha na girma. Wani duka momi ta kai wa bakinta bata same ta ba, ta yi tsalle ta haye bayan Boss tana cewa, Allah da gaske nake. Ɗaza a ɗaki da ya kwantar da ni ya kama tselena yana tsada bakinsa, ban san sanda na kama cewa shukuran ya Allah, shukuran waje zakallah. Ai momi in gaya miki balarabiya na zama ko dadi,
wani mugun kallo mai cike da ƙulewa momi ke mata. Lura da hakan ya sa ta sauka a bayansa, ta kwasa da gudu ta shige fat ɗinta, don tabbas ta san idan ta sake ta je hannun momi, to sai ta yi kilishinta. Shi ko dadi kasa motsawa ya yi a gurin, saboda yadda yarinyar take neman goge masa hadda. Wai daɗi ne da shi, ko a gidan uban wa ta san daɗin nasa? Jiya ya Hajiya Ladidi ta ce, "Au yanzu iskancin naka ya kai har shanye mata ruwan daɗi kake? Kai Sama'ila, wallahi an yi tsohon banza." Mimmiƙewa ya a gurin yana janye rigarsa. Hajiya babbarsa ta miƙe samɓal, ya fito da ita yana shafa ta, ya ce, "Wayyo Allah, abinci take so Sha'awanatu, zo ki bani mana uwar gidana." Janyewa ta yi da sauri ta ce Allah ya kiyaye ƙazanta, ta bar shi a nan sai zuba ruwan masifa take, shi kuwa sai murmushin mugunta yake mata, dama so yake ya kore ta daga gurin, yana kuwa ganin ta gudu ɗakinta, ya tashi ya haura sama ya yi wanka, bayan ya yi sallah ya kwanta cike da kewa, so yake ya tafi gurin Nusaiba sai dai yana tsoron ya kasa jurewa ya mata fyaɗe, ba tare da ta gama shan magungunanta ba. Tunawa ya da maganin da Hamisu mai ban ruwan fulawas ya bashi, ya miƙe da sauri ya ɗauko ya buɗe, ya ga maganin kashi 3 ne, ɗaya da zuma za a kwaɓa a rinƙa sha kullum da safe har tsawon kwana 7, ɗaya kuma tafasawa za a yi a mayar da shi ruwan sha na tsawon kwana 7, ɗayan kuma shi ma tafasa shi za a yi a rinƙa kama ruwa da shi har na tsawon kwana 7 shi ma. Tashi ya ɗauko bis ɗinsa ya sa ya fito, gidan babu kowa, kowa ya kwanta bacci, ya kuwa ji daɗin hakan. Ya nufi sashin Nusaiba ya buɗe ya shiga, ga mamakin sai ya same ta a falon zaune, ɗauke da Alƙur'ani mai tsarki tana karatu. Ya ji daɗin ganinta a haka ya zauna tare da zuba mata idanu. Ta rufe Alƙur'anin ta kalle shi cike da kunyar kalamanta na ɗazu. Ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Wallahi ina jin kunya akan maganganun da na yi ɗazu." Sauke numfashi ya ce, "Me yasa kika yi?" Hannunta ta ɗora a fuskarta tana 'yar dariya. Ya yi dariya shi ma yana kamo ta jikinsa, ya ce, "Kissa ko? Wato kin zo kin tarar da ita da tsohon mijinta za ki mata wayo ko? Wai tsaya ma na tambaye ki Dauta, waye ya koya miki waɗannan abubuwan?" Shigewa jikinsa ta yi tana 'yar dariya, ta ce, "Dadi baka siya bakina ba fa nake ta maka surutu." Rike ta ya waje guda ya ce, "Zan siya shalelan dadi, sai ranar da zan ci biredi na yaga ledarsa." "Oh my Nusaiba, wallahi jarabar sha'awa za ta kashe ni, kullum mara ta ciwo take." Cikin tausayawa ta ce, "Allah sarki, am dadi kai ma kana period ne? Na ga mata masu period ne suke ciwon mara." Ciza leɓen sai ya ce, "Eh, har ciki ina ɗauka na haihu." Dariyatu ta ƙara wa sauti har da tafawa, ta ce, "Wai, wa ya ga dadi da ciki? Wallahi zan so na ganka da ciki, yanzu sai yaushe za ka yi cikin?" Takaici ne ya kuma cika shi, wato ita da gaske bata san gatse ba. Ta kama gemunsa ta ce, "Na ce yaushe za ka yi cikin?" Kamo hancinta ya ce, "Sai sanda kika yi min." Wani tsalle ta yi a kan cinyarsa, ta zuba masa mazaunanta a kan Hajiya babbarsa. Ya wani sha yaji bata lura da halin da yake ciki ba. Ta ce, "Ai kuwa wallahi zan yi maka, ka san ni fa ina son ƙananan yara, amma dai in na yi maka nawa ne ko?" Zura hannunsa ya cikin rigarta ya ɓalle mata rigar nononta, ya zara doguwar rigar ya kama dukiyar fulanin da hannunsa, ya ji su dumdum da su, ya ce, "Wayyo sabon nono daɗi shalele, in sha miki?" Janyewa ta ce, "Menene a ledar nan?" Ta shagwaɓa fuska ta ce, "Dadi ni ko kazar amarci baka siyo min ba, wai ni wace irin gantalalliyar amarya ce? Ba a siya bakina ba ga kuma ba kazar amarci, kuma sai shanye min nono da gidan daɗi ake." Dadi bai ce mata komai ba, sai baje ta da ya bisa kafet, ya haura saman ta ya fara sarrafa ta. Dukiyar fulaninta ba ƙaramin susuta shi suke ba, ita ma da yake tana son ana sha mata su, don haka sai ƙwarin gwiwa take bashi ta hanyar bankaro masa su tana kuma danna kansa. Yanda boss yake sarrafa Nusaiba daban ne, gashi ya sakar mata nauyinsa sai shanye mata nono yake, duk ya kashe mata jiki, sai wani mimmiƙewa take tana rirriƙe shi. A hankali ya zama bakinsa daga nononta, ya fara tsatin daga ƙirjinta har zuwa cibiyarta yana lashe ta, yana wani irin gurnani tare da rawar jiki. Ya dira bakinsa a bit ɗinta, ta ja wani numfashi tare da shan yaji,
duk ihun da take masa bai sake ta ba, sai da ya ji ta ƙanƙame shi ta samu natsuwa, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Wani limshe ido take tana buɗewa kamar mai jin bacci, tana yabawa da baiwar da boss yake da ita wajen iya sarrafa mace, ko a hannun mata sai an goga ta sosai sannan take samun gamsuwa, amma shi yana kama ta cikin ƙanƙanin lokaci take samun natsuwa. Jiya ta sanya masa kuka ya sake rungume ta, ya ce to menene kuma Daughter? Kama hannunsa ta ce dadi can ciki wani zutu-zutu yake min leƙa ka gani fa, kamar ana min tafiyar tsutsa. Cize leɓen sai yana jin wani iri a jikinsa, cikin rawar murya ya ce mata, zan baki magani Daughter, amma tashi mu yi wanka ki taya na haɗa maganin nan. Limshe idanu ta juya masa baya, ya sa hannunsa ya kama mazaunanta ya ce, kin yarda na sakace miki abin da yake miki ƙaiƙayin? Shiru ta masa ya birkito ta ya ce, fushi kike yi da ni? Ɗaga masa kai ta ya murmushi ya ce, me na yi miki? Turo baki ta ce na san da ita ce da tuni ka cire mata, amma ni na ce maka sai motsi gurin yake min ka ki duba min. Ni kawai a bar ni na tafi hostel ɗinmu kowa ma ya huta, sai raina min hankali ake ana mai da ni ƙaramar yarinya. Tunda ta fara masifar yake mata dariya, a ransa yana raya ba don yana tsoron kar ta tona masa asiri ba, wallahi da yau sai ya ratsa ƙashin gidan daɗin yarinyar nan, tunda ita ba ta da hankali, ita ɗauka take yi kawai don son ransa ya bar ta, ba ta san lafiyar ta yake nema ba. Ɗago ta ya cike shiga bathroom da ita, ya cilla ta a cikin ƙaton bahon ruwan wanka, ya ce yawa matar dadi ki yi haƙuri, nan ba da daɗewa ba za a je inda kike so a je ɗin, na rantse da Allah sai kin rika gudu da ƙafafunki. Hajiya babbata ba ta iya cin kaɗan ba, in dai aka bari ta ratsa sai ta yi hani'an, shi yasa nake so ki samu lafiya cikakkiya yanda za ki ji shigarta da fitarta. Nusaiba duk irin haƙa a duniya sai na yi miki shi, har wanda ba a taɓa yi wa mace ba. Ni na san gidan daɗin Nusaiba akwai natsuwa da ɗanɗano mai daidaita harbawar jini a zuciya.